lambun soyayya zo ki yo dubayya. Na san kana wufurin so zo amsa ne ƙaunata. Ganyen fure na ƙauna kore da shi shar-shar, burin ke burina mai tausayi na. Ganyen fure na ƙauna kore da shi shar-shar, burin ka burina mai tausayi na. Salam salam da aminci, yau gashi ranar sati, na zo mu huta lambun so shiryar da baratti. Dalma na soya na rike cikin zuciya da baiti, yau ga fure shar-shar ganyen shi kore shar-shar, na san kana wa masoya na baki dan kauna. Ƙauna kore da shi shar-shar, burin ke burina mai tausayi na. Ai yaraye tsuntsun so ya sace ruhina, ya kai ni can tsaunin so sun karɓi lawar ƙauna. Kalma ta so furta min daɗi cikin raina, alsama aljanna kai ne muradina, so har da ƙauna na baka alasa kamin rana. Na haye lilo na nishadi ina kewayawa, domin in ƙara yawan sanki karye gushewa. Zuciya na ta yawan shauƙi tana shakatawa, ƙudiri na so burina wa muraya sunna. Ganyen fure na ƙauna kore da shi shar-shar, burin ke burina mai tausayi na. Wallahi ka shiga can raina kai min gini babba, ko da ana ruwan sama iska ba zai rusa ba. Sarka ta so ta soke ni abin so kayo duba. Ke ce nake duba ina son ki yar baba, zaɓi na so na zaɓe ki uwar gidana. Shi so kamar hantsi ne rika gidan kowa, mai tausa zuci wani sa'in ta yi zafafawa. Mu dai a yau sai farin ciki muke shakatawa, ba damuwa da ni da ke murke amanar juna. Shahararren fitaccen mawaƙin nan wato UMAR M SHAREEF. UMAR M SHAREEF a yanzu haka ya samu sababbin waƙoƙinsa. UMAR M SHAREEF yanzu haka ya sauko shahararrun fitattun waƙoƙi wanda yanzu haka suna yawatawa a wannan nahiya tamu. Shahararren fitaccen mawaƙin nan UMAR M SHAREEF ya bayyana cewa yana nan yana shirin ƙara fitar da wasu sababbin waƙoƙi a wannan shekara. UMAR M SHAREEF ya bayyana cewa yana wa masoyansa barka da shigowa sabuwar shekarar da dukkanin musulmin duniya. Lalle UMAR M SHAREEF ya bayyana cewa a kwana-kwanan nan yana ƙoƙarin ganin cewa ya fitar da wata shahararriyar waƙa, in ji shi. Idan yau shine farkon zuwanka na wannan channel, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing, ka daure ka danna mana liking.
idan da mai korafi kuma a yi mana comment. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Lalle Umar M Sharif ya bayyana cewa kwana-kwanan nan zai saki sababbin waƙoƙinsa na 2023. A hira da muka samu damar yi da wannan mawaƙi ya bayyana cewa a insha Allah a kwana-kwanan nan zai fitar da kundin album ɗinsa na shekarar ta 2023. Ya bayyana cewa insha Allah kokarin da yake yanzu haka kenan. Ya bayyana cewa masoyansa su ƙara haƙuri da irin jinkirin da yake dan samu wurin kin saurin fitar da waƙoƙinsa da wuri. Yana samun tsaiko ne da irin abubuwan da suke gabansa a halin yanzu, amma insha Allah zai kutsa ya tabbatar da cewa ya kawo wayannan waƙoƙi ba da daɗewa ba. Idan kuka yi duba da kwanan bayan nan wannan mawaƙi ya tattaki ya fitar da wasu shahararrun fitattun waƙoƙi wayanda yanzu haka wayannan waƙoƙi suna nan suna cin ganiyar su a wannan nahiya tamu. Lalle wannan mawaƙi Umar M Sharif ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karrama shi, ya cancanci a bashi lambar girma ta kowane irin fanni, ta irin jajircewar da yake yi da kokarin da yake yi da kwazon da yake nuna wurin ganin cewa ya kawo waƙoƙi masu inganci wanda za su faranta wa masoyansa rai. Lalle Umar M Sharif shahararren fitaccen mawaƙi na wanda ba za a taɓa iya mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba cikin al'umma. Idan kuka yi duba da irin kokarin da wannan mawaƙi yake, lalle wannan mawaƙi shahararren fitaccen mawaƙi na wanda yake jajircewa wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da kokarin da wannan mawaƙi yake, lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karrama shi, ya cancanci a bashi lambar yabo ta kowane irin fanni domin kokarin da wannan mawaƙi yake. Umar M Sharif lalle ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a taɓa mai. Idan kuka yi duba da kwana-kwanan nan wannan mawaƙi ya saki wasu shahararrun waƙoƙi wa'anda yanzu haka wa'annan waƙoƙi suna cin ganiyar su. A hira da muka zamu yi da wannan mawaƙi ya bayyana cewa a duk sanda ya fitar da waka mai daɗi yana ƙoƙarin ya inganta ta ne saboda masoyansa su ji daɗin sauraron wannan waka. Yana ƙoƙari ne domin masoyansa, idan har yayi ya tabbatar da cewa ko da yayi masoyansa ba sa saurare to yanda zai yi ba zai yi wani amfani ba. Shi yasa ya iya ƙoƙarin ya ga cewa lalle ya kawo abubuwa masu alfanu waɗanda masoyansa za su ci kuma su yi alfahari. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan yau shine farkon zuwan ku na wannan channel. Ku danna mana alamar nan ta liking, kuma idan mai ƙorafi ya mana comment. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi, kuna sauraron abubuwan da muke saka muku a wannan YouTube channel tamu. Ya Allah ka bar mu tare, Allah ka ƙara danƙon zumunci. Kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe, ku danna mana like. Muna godiya, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Za mu sako muku wa'annan waƙoƙi na Umar M Sharif na 2023 insha Allah a cikin wannan channel tamu. Ku dai ku danna mana alamar nan ta subscribe, ku danna mana like. Insha Allah mun muku alƙawarin kawo muku wa'annan waƙoƙi na 2023 na Umar M Sharif da zarar ya fito da su. Muna godiya, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Muna jin daɗin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe. Allah shi ban mu tare daga naku mai alfaharin kasancewa tare da ku. Allah shi bar mu.